sai aka tambayi malakul mauti, aka ce ya malakul mauti, ka taɓa yin tun da kake ɗaukar rai, ka taɓa yin dariya lokacin da kake ɗaukar rai? Sai malakul mauti ya ce sau ɗaya. Aka kuma tambayi malakul mauti, tun da kake ɗaukar rai ka taɓa yin kuka? Ya ce sau ɗaya. To tsoro fa, ka taɓa jin tsoro? Ya ce sau ɗaya na taɓa jin tsoro. ‘Yan uwana, kuna jin wannan magana? Sai aka tambayi malakul mauti, mala'ikan mutuwa, a ina ne ka taɓa yin dariya da ka zo ɗaukar rai? Sai ya ce Allah ya aike ni in ɗauko ran wani mutum. Sai na tadda mutumin da zan ɗauki ransa saura 'yan minti kaɗan ya mutu. Sai na tadda shi ya ɗauko takalmansa guda biyu. Na tarar da mutumin ya ɗauko takalma guda biyu, ya riƙe takalman a hammatarsa, bi ma'ana ya matso su a jikinsa, zai yi sauri don ya kai mai gyaran takalmin. Ya ce abin da ya bani dariya lokacin zan ɗauki ransa, magana da ya faɗa ne ta sa shi dariya. Kun san abin da mutumin ya sa mala'ika dariya? Ya ce ni ina jira sakan ɗin da zai ɗauki ransa, 'yan sakan ɗin da suka rage ba su da yawa, amma a lokacin zan ɗauki ransa yana gaya mai gyaran takalmin, kai mai gyaran takalmi, ina so ka gyara min hancin takalmin nan, kai min ɗinkin da zai shekara sama da 10 bai tsinke ba. Ya ce wallahi da ya san zan ɗauki ransa, in an ce ya ɗauko takalmin zai ɗauko takalmin ne. To kun gama da muke cikin masallacin nan, wallahi da mun san abin da Allah zai yi gobe, to wani abin yau ma ba mu fara yin shi. ‘Ya'yan nan da kuke haihuwa kuke goyon su a baya, hawa ne ya rufe su, hawa ne ya nuna musu, watakila ma ya nuna musu iya, da ya san matsayin da Allah zai kai su gobe, to tun suna ciki za a fara musu kamun kafa, ana cewa wani nake biyo. To ba a san abin da Allah zai gobe ba. Ya ce sai dariya ta kama ni a lokacin da ya miƙa takalmin, mai gyaran takalmin ya karɓo takalmin, bai fara gyaran takalmin ba sai ya ga mutumin ya faɗi, ni kuma na ɗauki ransa. Ya ce to ni abin da ya sa ni dariya, dan adam bai san abin da Allah ya boye masa ba. Aka ce to a ina ne kai kuka? Ya ce Allah ya tura ni ɗauko ran wata mata. Sai na duba ina matar take wacce zan ɗauko ranta. Ya ce sai na ganta a cikin Sahara. Sahara shine wurin da babu shiyoyi, ba rijiya, ba kogi, ba ruwa, ba komai, kawai daga iska sai rairayi. In zafin rana ya taso ba inda zaka fake, in sanyi ya zo ba inda zaka fake, in iska ta taso ba inda zaka ɓoye. A nan za ku rinka ganin iska ana nuna irin kasashen Nijar akwai rayar, tun daga Sokoto zaga akwai Sahara. Abin da ya danna Nijar ya tafi Sudan, ya tafi Saudi Arabia, ya tafi duk kasashen nan Sahara ne. Ya ce tana tafiya a cikin Sahara, ban san da in take ba, ni dai Allah ce ɗauko ranta. Ya ce sai na samu matar da zan ɗauki ranta, tana naƙuda za ta haihu, in ji mala'ikan mutuwa. Ya ce rabin ɗan ya fito daga jikinta, amma rabin ɗan na jikinta. Ya ce na ga yadda uwa take son ɗa. Ya ce gashi saura ɗan minti kaɗan ɗauki ranta, kuma gashi duk cikin list ɗin da Allah ya rubuta min in ɗauko ransu babu sunan wannan yaron na maranta. Ya ce lokacin da nake ɗaukar da ranta ina tausaya mata wajen zara ranta saboda sauƙi. Ya ce amma ita ba ta ranta take ba, ƙoƙari take hannunta ya kama ɗan, ta fito da ɗan nata dan ya rayu saboda san da uwa take maɗa. Ya ce na yi kuka lokacin da zara ran matan nan. Ya ce da mutane 'yan uwan da za su zo su ganta, na batta da yaron amara. Ya ce da za su zo su ganta yadda jikinta ke shishika bayan na zara ran. Ya ce wallahi ba za su ɗauka ta mutu ba, saboda yau idan gawa taka ce, in ka kalli gawa ɗan uwanka ya rasu, ko babanka ko abokinka ko amininka, sai kun haɗa ta lokacin da jijiyoyin jiki suke sallama, sai ka ce anya wani ko ya mutu dan yana motsi, dan gawa tana motsi kafin komai na jiki ya saki. Ya ce matan nan ta mutu amma tana shishika, ba ta daina kuka ba saboda jin tausayin ɗanta na mara. Malakul Maut ya ce na yi kuka saboda tausayin wannan mata. Aka ce to a ina ka ji tsoro? Ya ce bayan shekara 62 sai Allah ya tura ni ɗauko ran wani bawan Allah mutumin kirki. Ya ce da je ɗaukar ransa sai na tadda mutumin nan yana zaune, yana zikiri, yana wuridi, yana istighfari a zaune a shimfiɗarsa. Dan ɗauki ransa kuma a inda yake mutumin da daddare ne, amma gashi akan tabarma, ko gashi akan buzu, ko gashi akan dadduma, ko gashi akan shimfiɗa. Ya ce ya zauna, mutumin zan ɗauki ransa bai san zai mutu ba, amma mutumin yana rusa kuka. Shi bai san zai mutu ba, amma yana rusa kuka, yana cewa ya Allah ina jin kunyar ran da zan haɗu da kai Ubangiji, na yi maka laifuka Allah, da wanda na sani da wanda ban sani ba, Allah ka yafe mu. Ya ce lokacin da nufo zan ɗauki ransa sai wani haske ya fito daga cikin mutumin nan. Ya ce sai ya doke nan ne na tsorata. Ya ce to da na firgita, to sai na tambaya
na ce wane ne wannan, sai aka ce da ni ya malikul mutu, ka tuna wata mata da ka ɗauki ranta a can wata sahara shekara 62 baya? Ya ce Allah ka tuna mun. Ya ce to ɗan da ka bari a mararta ne lokacin da za ta mutu, bayan wucewar ka ɗauki ranta a nan ka barta ya suma, wasu matafiya suka zo suka ɗauke shi sai suka ɗora shi a layin addini. Ba su da kuɗi, ba su da mulki, ba su da sarauta, ba abin da suke yi kawai sai karatun addini. Sai ya tashi da karatun addini, sai ya saba duniya bai da kwaɗayin komai a cikinta, sai ya zai haɗu da Allah lafiya. To shine wannan mutumin yau Allah ya mai daraja wajen mutuwarsa. Wallahi duk wanda ya rayu babu addini ya yi rayuwa mafi haɗarin rayuwa. Allah ne fake jan hankali.